Fadar Fir'auna ba gidan da kowa zai iya shiga ba ne, dole sai manyan mutane. Ita ce wuri mafi girma kuma mafi tsaro, mafi alfarma a ƙasar Masar a wannan lokacin. Gininta babba ne, an yi masa ado da duwatsun zinariya. Masu gadin da ke sintiri suna da kuzari kuma jarumai ne. Sannan akwai ƙa'idoji masu tsauri wanda babu wanda yake iya karya su. Amma sai gashi Annabi Musa, ɗan ƙaramin jariri daga cikin Bani Isra'ila, ya shiga wannan gida, wurin da babu wani jaririn Bani Isra'ila da zai iya kusanta cikin zaman lafiya. Asiya kuwa, matar Fir'auna, ta ɗauki Annabi Musa alaihi salam tamkar ɗanta, ba ta yi masa wariya, kuma ba ta bari wani abu ya same shi. Kullum idan Fir'auna ya yi wani abu da zai iya zame masa barazana, sai ta kare shi cikin hikima. Allah ya sanya mata ƙaunarsa a zuciya, don haka ba ta iya jure ganinsa yana kuka ko yana cikin wahala. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fara tasowa, duk yaran gidan Fir'auna da na manyan ma'aikatan fadar duk suna ganinsa kamar ɗan gidan sarauta ne. Ya riƙa shiga cikin manyan ɗakunan fadar, yana wasa a cikin lambuna masu yalwa, yana hawa matakan da aka keɓe ga 'ya'yan sarauta kaɗai. Ana saka masa sutura irin ta masu martaba, kuɗaɗe, kayan wasa, abubuwan nishaɗi, komai ana yi masa. Duk da alfarma da aka dunƙule masa, Annabi Musa alaihi salam bai taɓa zama mai girman kai ba. A cikin zuciyarsa akwai nutsuwa, tausayi da hankali, wanda ya bambanta shi da sauran yaran gidan sarautar. Wannan shine alamar tarbiyyar mahaifiyarsa ta gaskiya, wadda ta riƙa zuwa fadar tana kula da shi har ya kai wani lokaci. Fadar Fir'auna ita ce makarantar manyan ilimomi na Masar a lokacin. Saboda haka, aka koyar da Annabi Musa alaihi salam abubuwa da yawa kamar haka: ilimin harufa, ilimin lissafi da ilimin tarihi, dabarun mulki da dabarun yaƙi, ilimin falsafa da sarrafa harshe, ilimin taurari da lissafin lokaci. Ƙasar Masar a wannan lokaci tana da manyan malamai masu fasaha da bincike. Don haka, Annabi Musa alaihi salam ya tashi da ilimi mai zurfi wanda ba kowa ne yake iya samu ba. Duk wanda zai tashi a gidan sarautar yakan koyi yadda ake sarrafa takobi, yadda ake kare kai, yadda ake tserewa annoba, da kuma yadda ake kai farmaki cikin hikima. Saboda haka, Annabi Musa ya shahara cikin dirin jiki, ƙarfin dantse, saurin motsi wato zafin nama, har ya zama jarumi wanda kowa ke alfahari da shi. Ko da yake Annabi Musa yana cikin gidan Fir'auna, amma wasu abubuwa sun daɗa bambanta shi da sauran yaran gidan. Duk lokacin da ya ga ana cin zarafin wani, sai fuskarsa ta canza. Idan kuwa ana dukan bayi ko ana tursasa su, nan ma Annabi Musa baya jin daɗi. Wannan ya sa wasu daga cikin manyan fadar suke ganin yana da tausayin da bai dace da 'yan mulkin gidan ba. Idan Annabi Musa alaihi salam yana kallon wani abu, to yana tsayawa ne yana tunani. Wasu lokutan malamai na fadar sukan yi mamaki saboda girman hankalinsa da hikimarsa. Duk wannan ya faru ne saboda tarbiyyar mahaifiyarsa da alherin Allah da yake tafiyar da rayuwarsa. Annabi Musa alaihi salam ya taso cikin natsuwa, ladabi da karamci. Kowa yana jin daɗin mu'amala da shi. Kamar yadda Allah ya yi alkawari ga mahaifiyarsa cewa za mu mayar miki da shi, kuma za mu sanya shi daga cikin jin daɗi. Hakan kuwa ya faru, domin mahaifiyarsa tana zuwa fadar Fir'auna. Ita take kula da shi da tarbiyyarsa, tana gaya masa kalmomi na hikima,
tana masa addu'a a cikin sirri. Asiya kuwa ta yarda da ita fiye da kowace mace. Hakan ya tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salam bai rasa kulawa wadda yake bukata ba. A haka rayuwa ta tafi har Annabi Musa alaihi salam ya kai girman da ya fara gane bambanci, ya fara lura cewa akwai bayi da ake kira Bani Isra'ila. An keɓe su daga cikin jama'ar Masar, ana ɗibar su dole zuwa bauta, ana dukansu, ana kunyatar da su, ana ɗaure su ba tare da dalili ba. Wasu malamai sun ce, a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya tambayi wasu daga cikin attajirai cewa, waɗannan mutane su wane ne? Sai suka ce masa, waɗannan su ne mutanen da ba su da daraja, ana sa su bauta na ayyukan sarki, sannan ba su da kima. Wannan kalma ta shiga zuciyar Annabi Musa kamar wuƙa, sai zuciyarsa ta dinga ce masa, me yasa mutanen nan suke rayuwa cikin wannan hali? Da yawa daga cikin ruwayoyi suna cewa a wannan lokacin ne Annabi Musa alaihi salam ya fara jin wani abu a zuciyarsa, kamar dai akwai wani abu da ya shafe shi tare da waɗannan mutanen wanda shi ba a faɗa masa ba. A cikin kwanakin nan wani lokaci zai ga bayin Bani Isra'ila suna wucewa, sai zuciyarsa ta cika da damuwa, wani abu yana janyo hankalinsa zuwa gare su. Mahaifiyarsa kuma a cikin sirri tana kallon yanayinsa, tana jin tsoron ranar da gaskiya za ta bayyana, amma kuma tana godiya ga Allah cewa rayuwar ɗanta tana cikin tsaro duk da cewa yana cikin gidan maƙiyi. Duk da haka, rayuwar Annabi Musa ta kasance cikin alfahari har zuwa lokacin da ya kai matakin samartaka. Nan shi ne lokacin da abubuwa suka fara sauyawa. A cikin zuciyarsa ya fara jin wani abu yana motsawa. Wannan shi ne zai kai shi ga wani abu da zai buɗe sabon babi a rayuwarsa. Kuma wannan sabon babin shi ne wani kisan da zai faru, abin da zai sa Annabi Musa alaihi salam ya tsere daga ƙasar Masar zuwa Madiyana. Amma wannan shi ne labarin da za mu ji a bidiyonmu na gaba. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu. Idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel tamu ta labaran tarihi, ka danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Idan kuma wannan shine bidiyon da ka fara gani na tarihin Annabi Musa alaihi salam, to ga ɗayan bidiyon nan na ɗaya da na biyu, ka danna su za su buɗe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.